mu sallah bai sai dai bi istighfari dan kana sallah abin da ke dauka hankalinka tun daga zuciyarka ma wani bata masallaci an tada sallah amma zuciyarka tana kasuwa ko tana rumfa sai kai wani tunanin ma baya zuwa baka sai ka tada sallah in kana zaune lafiya baka sallah sai ka ji tsit amma kana tada sallah zuciyarka ta gudu ta ban masallacin ta baka da gangan jiki a masallaci amma tun zuciyarka ta san da dare mata kai sai dai Allah ya yafe mana irin sallar da ake so ta masu khushu'i ai sai dai Allah ya yafe mana lazina fi salatihim khashi'un wanda ibnu qayyim yace ai wannan shine ruhin sallar sallar da ba khushu'i kamar gangan jiki ne babu rai